yanzu Humaira kuɗi har miliyan 30 kika ɗauka kika bashi da raina ina raye saboda shashanki ba za ma ki kira ni bai shawara ba wato saboda kuɗin ki ne ko mummy ba haka bane ba kin ga dan yana kan yin jini to container din kayansa ba su ƙaro su ba sai ce to ara mishi kuɗin ya ƙarasa ginin in ya ƙarasa ginin sai daga baya sai ya damu da kuɗina mummy gaba ɗaya fa amfanin mu ne ni da shi ne shi sa na bashi ina nan da raina ban mutu ba Humaira ki manta fa sati 2 da suka wuce ba kika kira ni kika ce har yanzu yana kan bakarsa zai karo miki kishiya ko kin manta wai me yake faruwa ku hakuri me yake faruwa ne masoyi dan Allah ka shiga gida ka jira ni yanzu nan zan gama abin da nake na zo na sanar da kai abin da ke faruwa tara mana mutane a kofar gida saboda Allah masoyi rigima kuma ai wani abun alkhairi ne ya same mu agent na zama fata atfe me kuma atfe masoyi atfe wata manhaja ce da zaka iya siyan data mai sauki da rahusa sannan zaka iya siyan katin waya zaka iya yi biyan kuɗin makaranta waye da ne ko sannan zaka iya siyan katin wuta da sauransu baka yadda ba to shikenan rige na ba na son wasu wannan naka ne 10,000 ce na ware a cikin cinikin da ni na ce zan baka idan ka zo kai ma ka wa kowa zai samu kowa zai samu kowa zai samu fara tura Momi ban manta ba kuma kin manta na kira ki na gaya miki an fa fasa magana karan auren nan kuma na bashi kuɗin ne tun da dadewa ma tun kafin magana auren ne kuma an fasa har yanzu da sauranki har yanzu baki da cikakken hankali da wayo Humaira ashe biki san namiji bake miliyan 30 dumus ai kwa dole ya karo miki kishiya kuma bari in gaya miki ba wai ta Najeriya ba irin Larabawan nan masu gashi har gadan baya ita zai karo miki faratas Momiya kike mun baki dan Allah dan annabi kin san baki uwa akan dan kuma kina mun baki in yazo ya auro balarabiyar ba to amma ki sani Humaira wannan bannan da kika yi dole sai na gyara ta ba ji kallon na je ke kuka a cikin daki ba kuwa ai Sadiya tana ciki ya kamata ki tashi ki je ki duba shi da kanki to daga nan ki dafo min shayi ki kawo mu mu mai zancen nan fa ya wuce